Assalamu alaikum. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha ta muka daure ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mutuwar auren Hafsat Idris da na Aisha Shata ya gigita 'yan Kannywood. Da Allah a daure a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ka biya mu cikin wannan tasha tamu domin jin wannan labarin yadda ta kaya. An yi rahoto cewa auren manyan tsoffin jaruman Kannywood Hafsat Idris Barauniya da na Zara'u Shata sun mutu. Auren jaruman masana'antar Kannywood, masana'antar shirya fina-finai, ya kaɗa hantar cikin abokan sana'arsu. Ganin wannan zai ƙara tabbatar da zargin da ake yi wa matan masana'antar cewa ba sa zaman gidan miji. Daga cikin jaruman masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood sun nuna damuwa matuƙa akan mutuwar auren wasu tsoffin jarumai mata wayanda aka fi sani Hafsat Barauniya, wacce aka fi sani da Hafsat Idris, da kuma Zara'u Shata. Uwar jaruman mutuwar auren nasu zai ƙara sanya mutane su yarda da cewar 'yan fim ba sa iya zaman auren gidan miji. A mujallar fim, rahoto ya tabbatar da haka. Wannan su suka faɗa da bakinsu a cikin wannan rahoton nan da muka samu. Da Allah ku ci gaba da ba mu haɗin kai domin samun muku sababbin shirye-shiryenmu.